sai mun ɗauki matakai ko bana a ba 'yan ƙasa tsaro su samu su yi aikin noma tunda mun san mahitar tana nan cikin abinci in ƙasa na da abinci ba takunkumi ba a ɗumke ma bakin ana samu a ci a yi wannan na tsaro ruwa gyaran da ya yi mun ga gidaje sun haɗu 'yan ƙasa wajen 300 sun ka rasa rayukansu Allah ya ji kansu Allah ya rahama shi mun ka ce mu yi lisahi dan adam lisahi yake shekara nawa kullum ruwa sun zo sai a ce a ruwa sun kada gidaje mi ke sa ruwa na kada gidaje mun ka ce gidajen mu gidajen laka ne har ƙauye kuma muna da wurin da ake sarrafa siminti wanda in an yi gina ta siminti ko ruwa sun zo ko an yi ambaliyar ruwa in ruwa sun jaye sai dai ku tsamo ɗan tuwahinku ku shanya su bushe babu zancen gida ya faɗi ba to ka gani mun ka ce nan ya kamata a maido siman da rangwame wa da 'yan ƙasa za su samu su yi gini na sima shi an mari wannan hanyar da mun ka ɗauka minister na kasuwanci da shi da kamfani biyu waɗannan masu yi sun ka tattauna tarando sanki ni ga wannan lokaci ma nisan akwai wani tarando sanki duk da wanga lokaci wuce wutar Nijar aka yi ashe akwai tarando sanki akwai karando sanki amma mu duk ginin da mun kai suna sima ne a sai da muna su sun sani amma bai hito ba sai wata bajin tarando sanki da karando sanki in ba duk ba mu sani ba kawai dai da ka zo ka bada kuɗi a banki minti kawai ashe ana cuta ma abinda ya kamata ka bada jika 50 sai ka bada jika 100 kuma na jika 50 din zaka ɗauka ko na mi haka nan na jika 50 din zaka ɗauka haka an ka Allah fa a ji tsoron Allah kwarai kwa mun kai wannan don 'yan ƙasa su samu su yi gini ko an yi ambaliya ba gida zai faɗa yanzu sai 'yan ƙasa su yi hattara in kaga kogi ya kwaso ruwa kaka ce a na saba wucewa damana ba guda ba tsitsihi da ambaliya ba ɗaya ba ruwan da tsitsihi zai sawa cikin kogi ba ɗaya bane da ruwan da an yi kwana biyu ana buga shi in ba garin ku bane nan kusa gare ku kenan kakka shiga tunda Allah ya ji kansu kaga dajin tawa wajen talamsa su wani an zuwa kasuwa ne da suna cikin mota bu sun kaso su ketare kwari hakan ga ruwa yanzu a ce ruwa sun taso motocin buyun duk sun ka tare su fiye da mutum 60 sun ka rasa rayukansu kenan a yi hattara a bar ketarawa ko kuma a bar shiga gulbi in an san ba a iya ruwa ba haka mutum kadai ya bari yin haka nan ana dibin in an yi wannan insha Allah damana bana wadda ta bara ta zammuna alheri ta bana ma gyara za ta yi bangaren tallafa manoma